يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمؤتفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Kudibu akidan ya mutunno Abbasu da hulla. Oho da akwai ta cirya kun kai. To da na ce kun yi kama da ƴan kwallo bisa ga masu saurari ma. Saboda zahi an ka cire ko. Ta. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 26 ga watan Shawwal ko ga watan Shawwal wanda ya daidai da 27
ga watan Mai babu to za ta yi wani wuri to ayin ta kawo nan ka ai an yi zuwa wanda ya daidai da 27 ga watan Mai miladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022 irin rana mai kamar tiyo muke gabatar da tafsiri ko amma sai dai saboda jarabawar da Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu da ita za mu dakantar da tafsiri har zuwa wani lokaci kamar yadda nace shekaran jiya satin da ya gabata rana wata yau nace ya zama wajibi gare mu al'ummar musulmi mu tashi tsaye ga bayyana darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ga dukkan alama abokan zamanmu ba su san da waɗannan darajojin ba suna son su maidan muna manzo kamar abokin wasa to wajibi ne mu al'ummar musulmi mabiya wannan manzon mu tashi mu karantar da abokan zamanmu kiristoci cewa annabi mu ba abin wasa bane in ku kuna wasa da naku to mu ba mu wasa da namu kuma ba namu kawai ba har naku mu ba abin wasa bane gare mu yana daga cikin ƙa'ida ta addinin mu alqur'ani littafin Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun na'am kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير نعم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها نعم لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت نعم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين to tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan ayoyin guda biyu na ƙarshen suratul baqara tabaraka wa ta'ala yake cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli ba mu rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah ko kuma farkon ayat amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi imani amanar rasulu bima unzila ilaihi ko min rabbih manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi imani da duk abin da an ka saukar mishi da wurin ubangijinsa wal mu'minuna haka su ma mu'minnai sun yi imani su wane ne mu'minnai mu mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya imani duk abinda an ka saukar mai haka mu mabiyansa mu ma mun yi imani da duk abinda an ka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amana rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna sai ce kullun amana billahi kowannensu da shi annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minan da ke tare da shi kullun amana billahi kowannensu yayi imani da Allah wa mala'ikatihi yayi imani da mala'ikunsa wa kutubihi kuma yayi imani da manzanninsa
wa kutubihi yayi imani da littafansa wa rusulihi yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu mabiyansa duk mun yi imani da waɗannan rukunan imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littafan Allah, imani da manzannin Allah. Ko dama rukunan imani ga addinin mu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu guda nawa ne? Guda 6. To yanzu an samu 4. Imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littafan Allah, sannan imani da manzannin Allah. Saura nawa? Saura 2. Kaga imani da ranar lahira, sannan imani da kaddara ta alkhairi da mugunya. To shine sai yace kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu mabiyansa muna cewa ba mu bambantawa tsakanin mutum guda daga cikin manzannin Allah. Mu duk wanda ta tabbata manzo ne daga cikin manzannin Allah, mu manyan mutane ne a wurin mu. Ina fatar kun fahimta. Wannan ita ce aqida ta musulunci. Imani da wannan wajibi ne akan kowane mutum. Don kamar yadda yake wajibi mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma mu mutunta manzon Allah, mu so shi, mu girmama shi, haka yake wajibi mu yi imani da Annabi Isa, annabin Kiristoci. Duk musulmin da bai yi imani da Annabi Isa ba, wannan ba musulmi bane. Ya zama ɗaya da Kirista. Ina fatar kun fahimta. Dole ne kamar yadda yake wajibi kai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, haka yake wajibi kai imani da Annabi Isa. Shi yasa ko bisa ga kuskure ba za ka samu wani musulmi ya bude baki ya faɗi wata mugunya kalma game da Annabi Isa ba alaihi salam. Ina fatar kun fahimta. To amma ga dukkan alama su abokan zaman mu Kiristoci to ba san da haka ba. Don haka mu manzon Allah, manzonmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzannin Allah gaba ɗayansu abin girmamawa ne a wurinmu. Kuma ba wai da sun zuciyarmu mun kai imani da su muke girmama su muke son su ba, a'a umurni ne daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To akan hakan gani ce ya zan wajibi ba wai aka yana ɗaya ba, duk inda wani musulmi yake mabiyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da yau mun kai ga lokacin da ake son a maida muna manzon Allah wani abu maras kima. To wajibi ne mu tahi tsaye mu karantar da su abokan zaman mu Kiristoci manzon Allah fa kun ji irin shaidar da Allah ya bayar game da shi. Kun ji irin mu musulmi umurnin da Allah tabaraka wa ta'ala ubangijin mu yayi muna game da manzon nan. Don haka wannan ba abin wasa bane. Kamar yadda mata ke cewa wasa duk wasa ce amma banda dogara uwar miji da taɓarya. Ba haka suke cewa ba? Yanzu misali kana tsaye, mahaifiyarka tana zaune, sai matarka ta zo da taɓarya, mamakka na zaune sai ta sa taɓarya ta doge ta. Cike? Sai ai wasa nake yi da yanna. Kana ɗaukar wannan wasa? A ba ka ɗauka wannan ba wasa bace. Yanzu kana amsa taɓaryar nan ka kwaɗa mata ga kai. To shine su da kan suke cewa wasa duk wasa ce banda dogara uwar miji da taɓarya. To muna ɗaukar komi wallahi banda wulakanta annabi. Komi muna iya tolerating duniya. Na gaya muku ni ce ga sunan sada duk ga Kirista Sokoto ba ƙone. Haka dai ko ba haka bane? Ga sunan ba magana Kiristoci ɗaruruwa ake yi cikin garin Sokoto, dubunnai. Thousands of Christians ga sunan cikin garin Sokoto, ba wanda ya taba su. Yan gari ne? Akwai wanda ya taba su? Ba wanda ya taba su. Sun zo sun gina mana coci-cocin, mun yadda da coci-cocin, amma mun ka kyale su. Duk wani Kirista da ya zo kafin Allah ya huwace mishi ya gina gida, wa ke bashi gidan zama? Mu ke bashi gidan zama haya. Inda yake kasuwanci wa ke bashi shago? Mu ke bawo shago su yi kasuwanci. Don Allah an nuna kiyayya. Ai ba mu nuna musu kiyayya ba. To yanzu kuma iya shege ya kai ga bayan mun karbi bakuncin kuma mun ba ku wurin zama kuma yanzu addinin mu za ku lalatawa. Domin mu annabin nan da kun ha gani sallallahu alaihi wasallama da shi an kai foundation na addini, shine gini na addini, shine rufe, shine komi da komi na addini. Don haka wanda ya ce ya aibata shi to kamar ya rosa mana addinin mu na musulunci gaba daya. Za mu zura ido mu yi kallon su? To wannan sai ta zan kamar buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Kiristoci. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Kiristoci. To ka san mu 'yan boko ma'aikatan gwamnati.
ka san ni tsohon ma'aikacin gwamnati ne ko to mu ma'aikatan gwamnati misali yanzu in ka rubuta petition wani ya taba ka rubuta petition zuwa ga CP Commissioner of Police ina ƙarawa ne ina so a fitar min da haƙƙina mafi yawa ba ana copy ba madalla sai a yi copy zuwa ga Director State Security copy zuwa ga Sultanate Council copy zuwa ga wani copy zuwa ga wani ko to wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce za mu aikawa zuwa ga Kiristoci amma kuma za mu yi kwafinta zuwa ga gwamnatin tarayya yana da kyau gwamnatin tarayya ita ma ta karanta ta saurari wannan wasiƙa don wasiƙa mu ba ta rubutu ba ce ta magana ce wasiƙa ta kasu kashe biyu akwai wasiƙa ta rubutu akwai wasiƙa ta magana to wasiƙa ce buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ta magana za mu aika zuwa ga Kiristoci musamman ƙungiyarsu ƙungiyar CAN Christian Association of Nigeria to amma za mu yi kwafin wannan wasiƙa zuwa ga federal government gwamnatin tarayyar Najeriya za mu yi kwafin wannan wasiƙa zuwa ga jami'an tsaron Najeriya in an ka ce jami'an tsaro ba ɓangare ne na federal government ba to kaga wani abu ne kenan da malamai ke kira zikirul khas ba'dal am kaga in an ka ce gwamnatin tarayya jami'an tsaro sun shiga ciki to amma kullum me ke sa a ambaci khas bayan an ambaci am saboda muhimmancin shi khas din nan misali cikin Qur'ani tabaraka wata Allah yana cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu mala'iku suna sassaukowa cikin daren lailatul qadr da kuma ruhi wane ne ruhi mala'ika jibril mala'ika ne ko ba mala'ika bane bai shigo cikin umumin mala'iku ba yanka ce mala'iku na saukowa banda jibrilu har da shi amma saboda muhimmancin sa sai Allah ya fitar da shi daban misali na biyu da Hausa na zikirul khas ba'dal am kama a ce taron nan duk mutane sun halarci taron nan har da shugaban kasa yan an ka ce mutane shugaban kasa mutum ne ko ba mutum bane mutum ne to don me an ka fitar da shi duk mutane sun halarci taron na ai shugaban kasa inclusive amma sai an ka fitar da shi me yasa an ka ce har da shugaban kasa ya halarta saboda muhimmancinsa to saboda yan an ka ce gwamnatin tarayya entity ne gamamme amma kuma saboda muhimmancin jami'an tsaro za a fishe su daban su ma yana da kyau saurari wannan wasiƙar in nace jami'an tsaro duk waɗanda adda ruwa da tsaki ga abin da ya shafi tsaron Najeriya to sun shigo cikin wannan umumi na wani jami'an tsaro tun da bakin sojoji sojojin ƙasa sojojin sama sojojin ruwa ina fatar kun fahimta kaga yana da kyau kenan bayan shugaban ƙasa ba shine shugaban gwamnatin tarayya ba to yana da kyau kuma chief of army staff ya saurari wannan wasiƙar yana da kyau chief of air staff ya saurari wannan wasiƙar yana da kyau chief of naval staff ya saurari duk waɗannan cifa-cifan hakan ga 'yan sanda inspector general IG yana da kyau ya saurari wannan wasiƙa national security advisor yana da kyau ya saurari wannan wasiƙa DG na state security yana da kyau ya saurari wannan duk wanda adda hannu ga abin da ya shafi tsaro yana da kyau ya saurari wannan wasiƙa to su ne bayan kiristoci to su an kai adiresin wasiƙar zuwa gare su amma kofi zuwa ga gwamnatin tarayyar Najeriya kofi zuwa ga jami'an tsaron Najeriya kofi zuwa ga wa kofi zuwa ga ƙungiyar gwamnonin arewa ƙungiyar gwamnonin arewa yana da kyau ku saurari wannan wasiƙa saboda kun yi magana kuma ta taɓa mu ba mu ji daɗin maganar da kun kai ba kun yi Allah wadare an zagi manzon Allah dukkan ku albarkan manzon Allah kuke ci duk wani gwamna cikin gwamnonin arewa musulmi ba wanda lokacin da za a yi mai kamfen ba ya amfani da addini ba wane ne jagoran addinin annabi Muhammadu sallallahu alaihi bayan kun ci albarkan manzon Allah a zo a zagi manzon Allah maimakon ku fito ku nina ku ce wai kun yi Allah wadare da wa'anda dauki mataki mu ma mun yi Allah wadare da ku don haka kun nuna ku jahilai ne to yana da kyau ku saurari wannan wasiƙa ƙungiyar gwamnonin arewa saiwa sai majalisar sarkin musulmi ita ma tana da kyau ta saurari wannan wasiƙa majalisar sarkin musulmi ita ma tana da matsala to yana da kyau majalisar sarkin musulmi su saurari wannan wasiƙa mutum nawa kenan 4
na biyar shine sauran wasu malaman musulunci, wasu daga cikin malaman musulunci yana da kyau su ma saurara don su ma mun ji taɓargazar da wasu su sun kai. To ga sako zuwa gare ku duka, amma dai address to Christian Association of Nigeria, amma kofi zuwa ga waɗannan da mun ce. Menene matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo cikin littafin Allah, ba wai kamar yadda su Bello ya buke so ba mabiya manzon Allah, a'a Ubangijin da ya halicce mu, ya halicci Kiristoci, ya halicci kowa da komai, menene matsayin manzon Allah a wurinsa? Me a umarnin da ya ba mu musulmi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na farko, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarnin mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayoyi da yawa na Alƙur'ani Allah ya yi mana umarnin mu yi imani da manzon Allah. Misali, cikin suratul nisa'i Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi abin ga baya yi unzila ila rasulihi wal kitabil ladzi unzila min qabl. Baya murya. To ka zan ka buɗe muryarka. Buɗe murya za ka yi don saƙo ne za a aikawa, ba magana a lallaɓa. Kuna magana kamar mai jin kwana. Ka buɗe murya su san da gaske muke yi. Don daga wannan saƙo sai bugawa. Yau sake maimaita ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi. والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. نعم. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا. To yi suratul Hadid Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Na'am. Falladhina amanu wa anfaqu lahum ajrun. Falladhina amanu minkum. Falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun. Sai suratul a'raf Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Kulli shay. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Na'am. Fasa'aktubuha lilladhina amanu billahi. Lilladhina yattaquna wa yutuna zakata. Fasa'aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata wa hum والذين هم بآياتنا يؤمنون والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي أنزل إليه الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. نعم. ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. نعم. ويدع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم كانت عليهم. أشيء؟ فالذين آمنوا وعذروا ونصروا واتبعوا نور الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل
na'am يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به ونصروه وعزروه أولئك واتبعوا نوره أولئك هم المتقون واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون sai ya ce ƙul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ما في السماوات وما في له ملك السماوات والأرض قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض نعم لا إله إلا هو سبحانه عما فآمنوا بالله ورسوله يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن به ويؤمن بكلمته الذي يؤمن بالله وكلماته وعزروه ونصروه نعم وكلمة واتبعوا النور واتبعوه لعلكم تهتدون لعلكم تهتدون sai suratul fatih yace inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. To ya ku jama'a duk waɗannan ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala yana umarni ne cewa mu musulmi mu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su kadai bane suna da yawa ayoyin da Allah ya umarni me waɗannan ayoyin suke cewa ta cikin suratul nisa'i tabaraka wa ta'ala yake kiran mu'minai yace ya ayyuhallazina amanu ya ku wanda sun kai imani su wane ne allazina amanu mu'minai mu waɗanda sun kai imani sai yace aminu billahi wa rasuli ku yi imani da Allah da manzonsa to yana yiwuwa mutane su zama mu'minai ba tare da imani da Allah da manzonsa ba a to kenan me kaga wannan imani ta biyu ashe da an ka umarce mu yi yana da bambanci da imanin farko imanin farko shine mu yi imani sannan imani na biyu da Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi ma'ana imanin nan da kun kai kuma kada ku yi sako-sako da shi ku dawwama kuna masu imanin nan kada a fara a bari shine ma'anar aminu billahi wa rasulihi ku dawwama kuna masu imani da Allah da manzonsa kaga nan Allah yayi imani ai imani da wa yayi umarni ai imani da wa ai imani da Allah da manzonsa yace wal kitabil ladhi nazzala ala rasul kuma ku yi imani da littafin nan da mun ka saukar da Allah ya saukar akan manzonsa wani littafi ne Allah ya saukar ma manzonsa shine alqur'ani wal kitabil ladhi anzala min qabl da kuma littafin da Allah ya saukar gabanin qur'ani wani littafi ne Allah ya saukar gabanin qur'ani kaga sauran littafan da Allah ya saukar ma sauran manzannin Allah waɗanda na gabaci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to nan duk da yake littafai ne sai Allah ya zo da shi mufradi yace wal kitabil ladhi anzala min qabl kuma ku yi imani da littafin da mun ka saukar amma nan littafi yana da ma'anar littafai don me domin aldin nan ta alkitaba wal kitabal ladhi
wal kitabil ladhi anzala min qablu da kuma littafin da Allah ya saukar sai nace al din nan da attare da alkitab al ce ta jinsi dama ismul jinsi kuma yana da ma'anar jami'i ina fatar kun fahimta don haka duk da yake ga zahiri alkitabu ya zo mufradi amma ga masana duk wanda ya san larabci ya san wannan yana da ma'anar jami'i shine wal kitabal ladhi aminu billahi wa rasuli wal kitabil ladhi nazala ala wal kitabil ladhi anzala min qabl da kuma littafan da Allah ya saukar gabanin alqur'ani kaga Allah ya nemi duk mu yi imani da su ko sai ya ce wa man yakfur billahi duk wanda ya kafirce ma Allah wa mala'ikati da mala'ikunsa wa kutubihi da littafansa wa rusulihi da manzanninsa wanda yake cikin manzannin nan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana ciki ko baya ciki yana ciki shi ma akan takarda to duk wanda ya kafirce musu wal yawmil akhir da ranar lahira faqad dalla haqiqa ya bace dalalan ba'ida bata wadda take manisanciya daga shari'a mai Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu umarni cikin wannan ayar cewa mu yi imani da Allah da manzonsa don haka Allah ya wajabta mana imani da manzon Allah ko bai wajabta mana ba don haka ya ku musulmi mu musulmi in mun yi imani da manzon Allah mun yi kuskure mun yi ba daidai ba mun yi jahilci mun yi abin da yake wajibi akan mu saboda saboda umarni ne na Allah tabaraka wa ta'ala to mutumin da saboda darajarsa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ai imani da shi kace garin mu zaka zuwa gaban idanun mu bisa kunnuwan mu ka zagai tsakaninka da Allah ka nemi zama lafiya ka nemi rigima ko baka nemi rigima ba ka nemi rigima kuma wallahi mai girma wanda za ta cin rayuwarka kun ji wannan to bayan wannan kuma cikin suratul hadidi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce aminu billahi wa rasuli ya ku musulmi ku yi imani da Allah da manzonsa kaga nan ma kamar yadda Allah ya umarni a yi imani da Allah da manzonsa cikin suratul nisa'i haka cikin suratul hadidi kuma Allah ya maimaita aminu billahi wa rasuli ku yi imani da Allah da manzonsa don haka Allah ya yi mun umarni mu yi imani da manzon Allah ko bai yi ba to mun yi imanin ko ba mu yi ba to wanda ya ce zai zo garinmu gaban idanunmu bisa ga kunnuwanmu ya zage shi ya nemi rigima ko bai nema ba ya nemi rigima kuma babba sai Allah ya ce wa an fi ƙumin maji alakun mustakhalafi na fi kuma ku ciyar daga abin da Allah ya sanya kuma maya ciki ne dukiyar da Allah ya sa sun ka mutu kun ka mai gurbin su akan ta to ku ciyar da gare ta bayan kun yi imani da Allah da manzo kuma Allah yana umarnin mu cewa mu ciyar daga dukiyar da Allah ya bamu sai Allah ya ce fallazina amanu minkum to waɗannan da sun kai imani daga cikin ku wa anfaqu kuma sun ka ciyar da dukiyoyinsu lahum ajrun kabirun suna da sakamako mai girma kaga kenan daga nan Allah ya nemi ishara daga cikin abin da ke sa mutun ya samu sakamako mu samu sakamako mai girma wurin Allah gobe kiyama imani da manzon Allah yana ciki to wanda Allah ya lamunce mana cewa in mun yi imani za mu samu sakamako mai girma wurin Allah kace zagi ne za ka yi gaba gare mu don Allah ka nemi a zauna lafiya ba magana zaman lafiya ina fatar kun fahimta to bayan wannan kuma sai ta cikin suratul fatah ko tabaraka wa ta'ala yace inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira lalle mu munka aikowa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yana magana da annabinsa yace lalle mu munka aiko ka shahidan kana mai sheda ga al'ummarka wa mubashiran kuma kana mai bada bushara mai kiristoci ke takama da shi ba bushara ba to wazo muna da bushara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka muna da bukatar busharar su annabi Muhammad ya zo mana da bushara ta ishe mu lalle mu mun ka aiko ka kana mai sheda wa mubashiran kuma kana mai albishir da aljanna mai cece bushara albishir da aljanna ga duk wanda ya bi wa nadhira kuma kana mai gargadi da wuta da azabar Allah ga duk wanda ya saba mun yi wannan ne lituminu billahi wa rasuli domin ku yi imani da Allah da manzonsa kaga mi Allah ya nema mu dangane da manzon mu yi imani da Allah da manzonsa wato azziruhu kuma ku karfafe shi manzon mu karfafa shi wanda an ka nemi mu karfafa shi kace gaba gare mu zaka zagin sa ka nemi rigima ko baka nemi rigima ba ka nemi rigima wato azziru wato waqiruhu kuma ku girmama shi
kaga Allah ya nemi mu girmama annabinsa sallallahu alaihi wasallama, mu karfafe shi kuma mu girmama shi annabi, wato sabbihu sannan ku tsarkake shi Allah. Wannan janibi na ubangiji kenan, don ba a yin tasbihi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku tsarkake shi Allah bukuratan wa asila, safiya da mareci. Waɗannan suna daga cikin ayoyin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umurce mu musulmi cewa mu yi imani da manzon Allah. Bayan waɗannan ayoyin sai da cikin suratul a'raf tabaraka wa ta'ala yana magana sai ya ce wa rahmati was'at kulli shay'in, rahmata ta yalwaci komi, Allah ka saukar da rahmaka akan mu. Sai Allah ya ce fa sa'aktubuha lil ladina yattaqun, da sannu zan rubuta rahman nan ga masu takawa. Allah ya sanya mu cikin masu takawa domin Allah ya saukar da rahama gare mu. Da sannu zan rubuta rahaman nan tawa lil ladina yattaquna ga masu biyar dokoki na, shine takawa, wa yutuna zakata kuma da masu bayar da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun da kuma waɗanda suke suna yin imani da ayoyin mu. Waɗannan duka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zai rubuta musu rahamarsa. Ba su kaɗai ba, yace allazina yattabi'una rasula, waɗannan kamar wani yayi tambaya su wane ne ya Allah waɗanda zaka rubuta ma rahamat? Yace allazina yattabi'una rasula, su ne waɗannan da ke biyar manzon nan. Wani an rasula, wani manzo? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka ga Allah ya nemi mu yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabin nan, ummiyin nan. Menene ummiyi? Wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu, bai taɓa zuwa makaranta ba rayuwarsa. Duk duniya wanda duk ka kira ummi ka soke shi, ka aibata shi in bancin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi girmamawa ce ka kira shi ummi. Don me? Saboda zamansa ummi mu'jiza ce gare shi. Yanzu jama'a, duk ilimin nan na alqur'ani, duk ilimin da ka sani duniya an ɗebo shi ne daga cikin ilimin muka alqur'ani. Kenan annabi Muhammadu shi ya zo mana duk ilimin da kuke gani ko? To a ce wanda ya zo da wannan ilimin da ya gagari duk wasu masu tunƙaho da ilimi na duniya sun ka ce ai muna iya littafi, an ka ce ga fili nan ku zo da surori 10 sun ka kasa, an ka ce ku zo da surori ko da ƙwara ɗaya sun ka kasa, an ka ce ko da aya guda irin na ayin ƙur'ani ku zo da shi sun ka kasa. Tsaya mana, sun ka kasa. Duk masu tunƙahon ilimin duniya an neme su cewa in dai da gaske kuna da ilimi, in da gaske littafin nan aikin manzon Allah ne ba littafin Allah bane, to ku zo da irinsa. Sun iya zuwa da irinsa? Kaga manzon Allah ya zo da ilimin da ya gagari duk wani mai tunƙaho da ilimi duniya. To a ce wannan manzon Allah da ya zo da ilimin ga a ce rayuwa ta bai taɓa zuwa makaranta ba, jama'a mu'jiza ce ko ba mu'jiza ba ce? Mu'jiza ce. Amma duk wanda an ka ce ma ummi wanda ba manzon Allah ba, to wallahi an soke shi. Ma'anar ummi shine wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wanda da turanci ake kira unlettered, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Abin da yafi komai saukin rubutawa shine suna annabi Muhammad, mimun da ha'un da mimun da dalon. To annabi Muhammad bai iya rubuta Muhammad. In kan rubuta bai iya karantawa, amma kuma gashi ya zo da ilimin da ya gagari duk masu ilimin duniya. Don haka mu'jiza ta fito ko ba ta fito ba? To shine Allah tabaraka wa ta'ala yace allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya, su ne waɗanda ke biyar manzon nan, annabin nan, ummiyin nan wanda bai taba iya karatu ko rubutu ba. Allazi yajidunahu maktuban indahum, wannan da suke samun sa an rubuta shi a wurin su. Fit taurati wal injili, cikin littafansu su ahlul kitabi, cikin at-taura an kawo sunansa da siffofinsa. Haka cikin linjila, littafin nasara, an kawo magana game da manzon ƙarshe. Ina fatar kun fahimta. Ya amuruhum bil ma'ruf, yana umarnin su da aikin alkhairi, wa yanhahum anil munkar, kuma yana hanin su daga mugun aiki. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma yana halatta musu abubuwa masu daɗi na halal. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta musu abubuwan da suke kazamta ne sun saba ma shari'a. Wa yadawa anhum isra'un, kuma yana kadan musu nauyin su, wal aghlal allati kanat alayhim, da kuma kukumma wa'anda sun haka kasance a kansu. Ko da annabi sallallahu alaihi wasallama yazo ya iskan ma ahlul kitabi rike da shari'a. Bani Isra'ila, Yahuda suna rike da shari'a annabi Musa, su kuma Nasara suna rike da shari'a annabi Isa. Ga shari'o'in na an tsananta kwarai,
domin misali ga shari'ar da ke cikin linjila in najasa ta taba jikinka ko ta taba tufafinka me zai tsarkaka shi? in najasa ta taba jikinka to sai dai ka samu aska sai ka karkare fatar gaba ɗai sannan wurin ya tsarkaka. in suturar ka najasa ta taba sai ka samu aska ka yanki bakin wurin ka jefar ka saki faci, kaga suturar ta zan tsohuwa. amma sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo waɗannan shari'o'i masu nauyi sai an ka sassabta ga shari'ar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in najasa ta taba cikin ko suturar ka iyaka ka sa ruwa ka wanki. da wannan da wancan wafi sauki, wancan yafi sauki. ga shari'ar da a cikin attaura an yadda musu kifi amma banda mai kaya. kifi kana da aikin neman kifi mara kaya, an yadda su ci kifi amma banda mai kaya. jama'a akwai nauyi ko babu? da annabi yazo an kace kifi da mai kaya da mara kaya kowane irin kifi ko rabin mutu rabin kifi irin wannan da ake kira dan ruwa duk ya halatta. malikiya sun kace in ka kama dan ruwa sai ka datse bakin inda mutu ya ka turbude inda gefen kifi yake ka ci. a ga shari'a ne ma duk abin da a cikin ruwa ya halatta. don haka in ka kama dan ruwa, kun san dan ruwa halitta ce Allah ya halitta cikin teku, rabi mutum rabi suran mutum rabi kifi. in ka zo ka daddatse kawai ka sa cikin, koda yana da gemu daddatse kawai ka sa cikin tukunya. haka ga shari'a a taura an yadda musu ci nama amma ban da kitse. nama ya halatta amma ban da kitse. kaga in ka sau nama kenan yana da kitse kana da aikin ɗaya sai ka ɗebe kitsen nan gaba ɗaya ka jefar sannan nama kai. muku da naman da kitsen duk ya halatta mace. to shine shari'o'i dai masu nauyi. in mutum yayi laifi ga shari'a at-taura, shari'ar da Allah ya ba annabi Musa, menene tuba? yaya za a yi Allah ya karbi tubarsa? sai ka samu wanda bai yi irin laifin nan bai zo ya kashe ka. in ya kashe ka to shine tuba. amma mu yanzu komi girman laifi ko faɗa kai yi da annabi in dai ka ji istighfari kafin a kama ka, amma in ka yi istighfari Allah ya yafe maka. in ka bari mun hakama ka hukuncin kisa ne. ina fatar kun fahimta. duk irin tabargazar da kai da ka zanna kace astaghfirullah alazim astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, to shikenan Allah ya sai dai a hari gaba an yafe maka. amma ga shari'a annabi Musa sai dai ka samu wanda bai irin laifin nan bai kashe ka, to sannan Allah zai yafe ma. shine istighfari. ina fatar kun fahimta. to shine tabaraka wa ta'ala yace yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yadaw anhum isra'un, kuma yana kadan musu nauyin su shari'o'i masu nauyi da Allah ya shar'anta musu cikin at-taura da linjila. to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yazo albarkarsa sai yazo mana da sauƙaƙawa, duk an sauƙaƙa abubuwa. wal aglal lati kanat alayhim, da ƙuƙumma jam'in ƙuƙumi. kun san ƙuƙumi ko? me ƙuƙumi? ƙuƙumi kaman mari misali. ƙuƙumi abinda ake sa daure mutum shine ƙuƙumi. to shine Allah ya ce waya dawa anhum, shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana kayar ma mutane israhum nauyinsu, shari'o'i masu nauyi waɗanda an kallafa mu cikin at-taura da linjila. wal aglada da ƙuƙumma allati kanat alayhi da ta kasance a kansu. sai Allah ya ce fallazina amanu bi, to duk waɗanda sun kai imani da shi annabin nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa azzaruhu kuma sun ka karfafe shi, wa nasaruhu sun ka taimaka mishi, wattaba'un nural ladhi unzila ma'ahu sun ka bi hasken nan da an ka saukar tare da shi. menene hasken da an ka saukar tare da annabi Muhammadu? shine alqur'ani. kaga sai Allah ya ce wallazina taba'uhu wallazina amanu bihi, waɗanda sun kai imani da shi. ashe kenan na ɗaya an nemi mu imani da shi ko? wa azzaruhu sun ka karfafe shi, an nemi mu karfafa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. ta wace hanya za mu karfafa sa? bayan imani da shi, addinin nan da ya zo da shi mu tabbatar da mun karfafi addinin. sunnonin da ya sunnanta mana mu taimaka ma sunnonin nan, kada mu bari su mutu. mu tahi tsaye mu iya kokarin mu, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi, wa ma atakum cikin qur'ani kamar yadda qur'ani yace, wa ma atakumur rasul fakhuduhu, ma atakumur rasul fakhuduhu
Allah ya ce wa ma atakumur rasulu duk abinda manzon nan sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da fa khudhu ku rike shi wa ma nahakum abinda ya hane ku fanta ku hannu wattaqullaha ku ji tsoron Allah inna Allah shadidul iqab lalle Allah mai tsananin azaba ne to kaga mu karfafe annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan da'awar da yazo da ita mu taimaka mai mu karfafe ta sunnar da ya sunnanta muna mu taimaka ma sunnan nan kan mu bari sunnan nan ta mutu bid'ar da yayi fada mu tahi tsaye mu yi fada da bid'a da masu bid'a to shine Allah ya ce wa azzaru sun ka karfafe shi wa nasaru sun ka taimaka mishi kaga an nemi mu taimaka ba annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama wattaba'un nural ladhi unzila ma kuma sun ka bi hasken nan da an ka saukar tare da shi to sai Allah ya ce ulaika waɗannan humul muflihun ne ma samun babban rab me ma'anar wannan ayat tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayat ta suratul a'raf ya neme mu yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya neme mu karfafi annabi sallallahu alaihi wasallama ya neme mu taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina fatar kun fahimta to in mun kai wannan to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya muna alƙawarin cewa zai ba mu babban rabo to ya ku musulmi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya allaka samun rabo gare mu na duniya da na lahira ga biyarsa da taimaka mishi da karfafa shi kacce kuma ka zo ka zage shi don Allah ka nemi zaman lafiya da mu ko ka nemi rigima ce baka kirin wadda ko gwamnatin Najeriya ba ta iya sulhunta ta ina fatar kun fahimta to hakan ga kuma duk da cikin suratul arafin Allah dai tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da umarni yace qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum kace musu ya kai annabi ya ku mutane haƙiƙa ni manzon Allah nake zuwa gare ku jami'an gaba daya kowane annabi Allah yana aiko shi ne ga wata al'umma ko ga wani gari ko ga nashin mutane kamar yadda Aliyu na mange yake cewa cikin infiraji yace kowane aka bashi aiki sai a mai adadi da yanki inda za shi kira da mulki shi da ko aka bashi aiki ba a mai adadin abin kira ba kaga annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya aiko shi ga Yahudu bani Isra'ila annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya aiko shi ga Nasara annabi Shu'aibu Allah ya aiko shi ga mutanensa annabi Ibrahim an aika shi ga mutanensa annabi Nuhu an aika shi ga mutane duk annabin da kun san Allah ya aiko shi ne ga iya mutanen da Allah ya aiko shi ba annabin da Allah ya aiko ga duniya gaba ɗaya in bancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma yadda yake ji qul inni rasulullahi ilaikum jami'an ka gaya musu cewa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah nake zuwa gare ku gaba ɗaya allazi lahu mulku samawati wal ardh wani ya tambaya wani Allah yace wannan da mulkin samai da mulkin ƙasa duka nashi ne la ilaha illa huwa Allah da babu wani abin bauta da gaskiya sai shi kadai yuhyi wa yumitu Allah da yake rayarwa kuma shi yake kashewa ba mai rayarwa duniya ba mai kashewa illa shi sai Allah ya ce fa aminu billahi to ya ku mutane yanzu ba annasu an ka kira ba qul ya ayyuhan nasu duk mutanen duniya gaba ɗai sai Allah ya ce fa aminu billahi to ku yi imani da Allah wa rasulihi da kuma manzonsa kaga Allah ya yi umarni a yi imani da shi kuma a yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wane manzo annabin nan ummiyin nan wannan da bai taɓa zuwa makaranta ba rayuwarsa amma kuma ya zo da ilimin da ya gagari duniya shine ummi allazi yu'minu billahi annabin nan manzon nan ummiyin nan da ke imani da Allah wa kalimati da kalmomin Allah wattabi'uhu kuma ku bi shi la'allakum tahtadun lalle in kun bi shi za ku shirya kaji na biyu can Allah ya ce ulaika humul muflihun waɗanda sun kai imani da manzon Allah sun ka karfafi manzon Allah sun ka taimaka ma manzon Allah sun ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan su ne masu samun babban rabo nan kuma Allah ya ce waɗanda sun kai imani da shi sun ka taimake sun ka karfafe shi sun ka bi shi to ku bi shi la'allakum tahtadun lalle za ku shirya kaga Allah bayan can waccan ayar Allah ya allaka rabo gare mu in mun bi gabiyar manzon Allah nan kuma Allah ya allaka shari'a gare mu in gabiyar manzon Allah wace hanya ce mai neman shari'a wace hanya ya kamata ya bi imani da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to jama'a
mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya allaka shiryan mu ga hannunsa ba za ku zan shiryayyu ba sai kun yi imani da shi kun bi shi kun taimaka mai sai wani yace kuma gaba gare mu cikin garin mu gaban idanun mu bisa ga kunnuwan mu zai zuwa ya zagai don Allah ya nemi zaman lafiya ko ya nemi rigima ya nemi rigima don kaga wannan duk dai yana daga cikin abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ya girma manzon Allah da su ko duk waɗannan ayoyin mai Allah yake kiran mu yana kiran mu ne mu yi imani da Allah da manzonsa mu yi imani da Allah da manzonsa bayan mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma Allah ya ce mu taimake shi mu karfafe shi to in mun kai haka za mu samu babban rabo in mun kai haka Allah tabaraka wa ta'ala zai shiryar da mu kun ji matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakan ga cikin suratul ahzab Allah tabaraka wa ta'ala ya kira yace ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira na'am wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira na'am وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا الله تبارك وتعالى yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi wane ne annabi anan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kai annabi inna arsalnaka ko shahidan lalle mu munka aiko ka shahidan kana mai sheda ga al'ummarka wa mubashiran kuma kana mai bada albishir kana mai bushara wa nadhira kuma kana mai gargadi kana mai bushara ga waɗanda sun kai imani da kai cewa akwai gidan aljanna akwai eternal life gidan aljanna kenan sannan kana mai gargadi ga waɗanda sun ka fandare sun haƙi imani da kai sun haƙi biyarka cewa akwai wutar jahannama hellfire kenan Allah ya kare mu daga gare ta wada'iyan ilallahi bi iznihi kuma kai annabi sallallahu alaihi wasallam mai kira kake zuwa ga abi Allah tare da izinin Allah to al'ada wanda duk yayi kira mai ake nema a karba ma kiransa kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya aiko shi don ya kira mutane zuwa ga abi Allah da izinin Allah wasirajan munira kuma kai fitila kake mai haskakawa me matsayin manzon Allah fitila mai haskakawa in ji Allah tabaraka wa ta'ala jama'a ina tambayar ku ne mabiya manzon Allah ya haskaka mana ko bai haskaka mana ba wani haske manzon Allah ya zo mana da shi addinin musulunci da dokokin da a cikin addinin musulunci da kuma alqur'anin da anka gina addinin musulunci a kansa wannan duka haske ne in ka kira addinin musulunci haske kai daidai in ka kira alqur'ani haske duka daidai ne shi ma annabin kansa haske ne sallallahu alaihi wasallama to shine Allah ya ce wasu rajan munira kuma kai fitila ne mai haskakawa sai ya ce wa bashirul mu'minina kuma kai albishir ga mu'minnai su wane ne mu'minnai sun muni mabiyansa Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi ya muna albishir da mi bi anna lahum min Allah fadlan kabira cewa wata irin falala mai girma ta tabbata gare su da wurin Allah yanzu wanda ya zo mana da wannan albishir menene falala mai girma aljanna jama'a duk kokarin da muka yi duk wabbasar da muka yi da salwantar da rayuwar mu da muka yi da sauran duk dai abin da muke menene abin neman mu aljanna to wane ne yazo mana da bishara da aljanna annabi Muhammad to wanda yazo mana da wannan babban albishiri kuma zaka cewa ka zaga gaba gare mu fi sabilillahi ku kiristoci kun kulla gaskiya kun nemi a zauna lafiya gwamnatin Najeriya kiristocin da ke zagin annabin mu lokaci bayan lokaci don Allah sun nemi a zauna lafiya to da su da ke zagin mai wannan daraja a wurinmu wannan hadu Allah ne yake faɗin darajojin da ya ba annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallama to yanzu da masu zagin wannan mai wannan daraja a wurinmu da mu da ke ɗaukar musu mataki don Allah wane ne ɗan ta'adda suwa Allah ya gafarta mu Sheikh Ja'far yace ƙarshen ta'addanci duniya duk shine zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen ta'addanci me zaman zagi manzo Allah ta'addanci yanzu misali shugaban Muhammadu Buhari ba shine shugaban kasar Najeriya ba shine jigo a jam'iyyar APC to sai ka zo ka iskan ma yan jam'iyyar APC manyan su da kananan sun taru suna taro ga Muhammadu Buhari cikin su sai ka zo ka gunduma ma Muhammadu Buhari zagi gaba gare su
ku bani labari me zai faru don Allah ko da irin tsofaffi waɗanda ba su da stamina irin su Tinubu ko da sun kyale ka matasan nan na APC yan gani kashenin Buhari masu jini a jika za su kyale ka kira ruwa ko ba kira ruwa ba to tsakaninku da Allah duk abinda Muhammadu Buhari yawa APC wanda yasa suna son sa akan haka suna ganin girman sa shirye suke su kare mutuncin su daga duk wanda zai cin mutuncin sa don Allah kuna hada duk abinda Muhammadu Buhari da abinda Annabi Muhammadu yayi mana mu al'ummar sa to in APC sun kare Muhammadu duk wanda ya zagi Muhammadu Buhari ba yadda za a yi ya sha da dadi yaya zaka ci aka zagi manzon Allah gaba gare mu mabiya Annabi Muhammadu ka kwana wallahi sai dai uwarka ta haifi wani don haka kayi zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin al'ummar musulmi ta'addanci ne ko ba ta'addanci bane ta'addanci ne kuma yau duniya duk wani mahaluki da ka sani ba mai mabiya duniya kamar Annabi Muhammadu mabiyansa sun zarta mutum biliyan 1.5 biliyan ba miliyan ba bilba'i mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haura mutum biliyan 1.5 maganan mutum biliyan 2 ake mabiya manzon Allah duk mabiya Muhammadu Buhari Najeriya mutum nawa ne amma kan zagi Buhari baka zauna lafiya ba kaka tunanin ka zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka zauna lafiya me amfanin rayuwar mu wannan rikici da muke ji sama da ƙasa ta game ka zagi Annabi ka kwana lafiya me amfanin mu to ba mu da amfani wallahi in ka zagi Annabi ka kwana don haka mu abu guda muke so wanda duk kun ka tabbatar da ya zagi manzo Allah ku sa shaida in kun ka sa shaida kafin duk wani jami'an tsaro ya zo ku kashe shi za mu kai ga me dalilin kashewa ko ba a kai mu hukuma ba ya halatta a kashe ko ba a kai mu hukuma ba in akwai hukuma ta musulunci a kai mata shi yafi amma ko ba a kai mata ba ya halatta a kashe za mu kai ga wannan dalili muna da dalili akan ko ba mu da muna da dalilai ba ko dalili guda ba za mu kawo kuma insha Allah ta'ala don haka mu abinda kawai muke so ku sashe da kamar da an kawo Debora akwai wanda bai ji abinda Debora tace ba kowa ya ji abin ta to mu haka muke so in ya so in an kashe shi sama ta rikito ta hado ƙasa ko kuma bangun gaba zai game da na yamma in an kashe shi amma ku kashe shi duk wanda ya zagi manzo Allah ku kashe shi za ku kashe ko za ku kyale shi ku kashe shi ku sa shaida ku kashe shi to bayan imani kuma Allah tabaraka wa ta'ala yayi umarni cewa mu yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kan ayoyi ne ga sunan sun fi a kirga misali tabaraka wa ta'ala cikin suratul nisa'i yana cewa ya ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum ayyuhallazina amanu atiiullaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum na'am فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر نعم ذلك خير وأحسن تأويلا haka duk dai cikin nisa'in da yace wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين نعم وحسن أولئك رفيقا duk dai cikin nisa'in yace ma asabaka min hasanatin fa min Allah ما أصابك من حسنة فمن الله نعم وما أصابك من سيئة فمن نفسك نعم وأرسلناك للناس رسولا نعم وكفى بالله وكيلا duk dai cikin nisa'in yace tilka hududullah wa man yuti illaha war rasula تلك حدود الله na'am ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله wa man yuti illaha war rasul yadkhuluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar والرسول يدخله جنات تجري من تحتها
na'am خالدين فيها na'am وندخلهم wa dhalikal fawzul azim وذلك الفوز العظيم wa man ya'sillaha wa rasulahu ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وغضب الله عليه walahu azabun muhin وله عذاب duk dai cikin nisa'in yace wa man yushaqiqir rasul min ba'da ma tabayyana lahu al-huda الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم na'am وساءت مصيرا ali imran yace ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulur riba adafan mudha'afatan أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة na'am واتقوا الله ورسوله wattaqullaha la'allakum tuflihun واتقوا الله لعلكم تفلحون wattaqun naral lati uiddat النار التي أعدت للكافرين wa atiqullaha war rasula واتقوا الله والرسول لعلكم تفلحون can la'allakum turhamun لعلكم تفلحون can gaba yace qul atiqullaha war rasula fa in tawallaw قل أطيعوا الله والرسول na'am فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين koma nisa yace falawar rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم na'am ثم لا يجدوا حرجا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما ma'ida yace wa atiqullaha wa atiqur rasula wa hadharu وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا na'am fa in tawallaytum فإن توليتم فاعلموا أنكم غير annama ala rasulina albalagul mubin فإن تولوا فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. yas'alunaka anil anfali qul al anfali lillahi war rasul الأنفال قل الأنفال لله والرسول na'am فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم na'am وأطيعوا الله ورسوله لئن كنتم مؤمنين. yace ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wal lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم wa'lamu anna allaha واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشر. ya ayyuhalladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاصبروا fathbutu واتقوا الله wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. wa atiqullaha wa rasulahu wa la tanaza'u الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم na'am واصبروا إن الله مع الصابرين. innama kana qawlal mu'minina idza du'u ila allahi wa rasulihi إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا na'am وأولئك هم المفلحون. na'am ومن يطع الله ورسوله ويتقه فأولئك هم الفائزون. wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiur rasula وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. qul atiullaha wa atiur rasula أطيعوا الله وأطيعوا الرسول fa in tawallaw إن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم na'am wa in وإن tuti'uhu تطيعوه تهتدوا
تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا نعم قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا نعم فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة نعم أو يصيبهم عذاب أليم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا نعم يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم نعم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم نعم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم سورة محمد يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين ومن يتولى يعذبه عذابا أليما يعذبه عذابا أليما to sai ayar mu ta dazo ma atakumur rasul fakhuduhu وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا na'am واتقوا الله إن الله شديد العقاب wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin وأطيعوا الرسول نعم. فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله نعم واتقوا الله إن الله سميع عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي الله وملائكته يصلون على النبي نعم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما to sai ta ƙarshe yace innal ladhina yudhuna Allah wa rasulahu rufe da ita الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة نعم وأعد لهم عذابا مهينا Allahu akbar ya ku baya Allah duk waɗannan jeran giya ayoyi da alaramma ya karanto duk suna umarni ne da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suratul nisa'i tabaraka wa ta'ala yace ya ayyuhalladhina amanu ya ku waɗanda suka yi imani kun yi imani to ga umarni da wurin Allah yace atiullaha wa atiur rasul ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ulil amri minkum kuma ku yi da'a ga shugabanni ma'abuta al'amari da cikin ma'ana shugabanni na da cikin ku shugabanni na musulunci ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah da kuma shugabanni na daga cikin ku sai malamai suka ce akwai abin lura anan ga maganar Allah da ta manzon Allah sai Allah ya amfani da kalmar adi'u amma ga shugabanni Allah bai ce adi'u ba sai yayi adafin su kawai akan da'ar manzon Allah da wawul adafi don me don Allah ya nuna cewa da Allah da manzo ne kowannensu yana da da'a mai cin gashin kansa amma su shugabanni na musulunci ba su da da'a istiqlaliya ta cin gashin kai ana yi musu da'a ne in sun yi umarni da abi Allah da manzonsa in sun ba da umarnin da ya saba mu umarnin Allah da na manzon Allah la da'ata lahum alaikum babu da'a gare su akan ku kamar yadda annabi ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq
ina fatar kun fahimta to shine ma'anar adi'ullah wa ati'ur rasul ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ulul amri minkum da shugabanni na daga cikin ku kaga nan Allah ya umarni ayi da'a ga Allah da manzon Allah ko sai ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in sadda duk kun kai jayayya ga komi shay'un ankarun nakira ga komi kakkace in kun yi jayayya ga wani abu a sadda duk kun kai jayayya ga komi duk abinda kun kai jayayya game da shi wannan yace halal ne wannan yace ba halal bane wannan yace ga hukuncin sa wannan yace ga hukuncin sa to sai Allah ce farudduhu ila Allah war rasuli ku mai da neman hukuncin abin nan zuwa ga Allah da kuma manzon Allah in mun yi jayayya ya ku musulmi Allah ya umurce da mai da hukunci ga Allah ya zamu mai da hukuncin abinda mun kai jayayya ga Allah ai farudduhu ila kitabillahi mudafun ne da mudafun ilai sai an ka shafi mudafun an ka bar mudafun ilai sai an ka ce farudduhu illallahi ina za ka iskan ma Allah ku kai hukuncin kaga babu don haka ashe ana nufin ku mayar da hukuncin abinda duk kun kai jayayya zuwa ga littafin Allah war rasuli hakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake raye sai a dauka aje akai manzon Allah mun yi sabani ni da dan uwana shi yace abu kaza halal ne nace ba halal bane wanne ne daidai sai ya faɗa muku ga wanda daidai to irin yanzu da manzon Allah baya cikin mu yaya za mu yi mai da hukuncin ga manzon Allah sai mu ɗauko hadisan manzon Allah sunnan nan ta manzon Allah mu ga ya manzon Allah ya hukunta kaga farudduhu illallahi war rasul kenan ko to inda za ku mai da hukuncin abinda kun kai sabani game da shi kun kai jaya game da shi ga Allah da manzonsa sai Allah ya sa sharadi yace in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir in kun zan kuna imani da Allah da ranar ƙarshe zalika khairun wannan shine mafi alkhairi wa ahsanu tawila kuma shine mafi kyau ga samun ƙarshe na ƙwarai cikin wannan ayar jama'a mi Allah ya umarce mu cewa mu yi da'a ga Allah da manzon Allah Allah ya umarce mu da yawa manzon Allah da'a kun ji daya haka duk dai cikin suratul nisa'in yace wa man yuti illaha war rasul duk wanda yayi da'a ga Allah da manzon na annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama fa ulaika wadannan ma alladhina an'ama Allahu alaihi yana tare da wadanda Allah ya ni'ima gare su wane ne Allah ya wa ni'ima minan nabiyina da cikin annabawa was-siddiqina da siddiqai wa shuhada'i da shahidai was-salihina da mutanen kirki duk wanda yayi da'a ga Allah da manzonsa yayi biyayya ga Allah da manzonsa yana tare da waɗannan gobe kiyama sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa waɗannan annabawa da siddiqai da shuhada'u da salihai su zan abokin tafiyar ka kai abokan tafiya sun yi kyawu Allah ka arzita mu zama tare da waɗannan mutane duk mai sun ya zauna tare da annabawa gobe kiyama da siddiqai da shuhada'u da salihai me zai yi Allah ya ce ya da'a ga Allah da manzon Allah ashe kenan wanda ya saba ma Allah ya saba ma manzon Allah yana tare da waɗannan ko alama baya tare da su aya ta gaba duk da cikin nisa'in yace ma asabaka min hasanatin fa min Allah duk abin da ya same ka ya kai rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na kyakkyawan abu daga Allah ne falala ce daga Allah wa ma asabaka min sayyi'atin duk abin da ya same ka na mummuna kuma fa min nafsika daga kanka kai ka jawo kawai ma kasabat aidikum saboda abin da hannunku na aikata ne ina fatar kun fahimta sai Allah tabaraka wa ta'ala ce wa arsalnaka lin-nasi rasula mun aika ka matsayin manzo ga mutane manzo kaga Allah ya wa annabi Muhammadu sheda yace ya aiko shi matsayin manzo to me Allah ya nema ga kowane manzo cewa ayi mai da'a mun aika ka manzo ga mutane wa kafa billahi shahida Allah ya isa matsayin sheda wane ne shedar cewa manzon Allah ne wa kafa billahi shahida Allah ya isa sheda sai ya ce wa man yuti'ir rasul duk wanda yayi da'a ga manzon nan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama faqad ata Allah haqiqa yawa Allah da'a magana ta kare kurma ya makabce da kurma ne sai ya makabce akwai sauran magana ta kare duk wanda yayi da'a ga manzon Allah to Allah yawa da'a don haka ya ku jama'a manzon Allah karamin mutun ne wurin Allah yima manzon Allah da'a bai da bambanci da wa Allah da'a ashe kenan kuma wanda ya saba ma manzon Allah fa sai ya ce wa man tawalla wanda ya juya baya ga yima manzon Allah da'a fa ma arsalnaka alayhi ma fi zaba musan ya mai tsaro ba gare su ka bar shi zai zo ya iska mana mu azabtar da shi ina fatar kun fahimta to aya ta gaba Allah tabaraka wa ta'ala bayan cikin dukkan suratul nisa'i bayan ya gama kawo hukuncin rabon gado sai ya ce wa tilka hududullah waɗannan dokoki da kun ka jiya
in mutum ya mutu a ba mahaifinsa kaza cikin dukiyar da ya bari, a ba mahaifiyarsa kaza, ƴaƴansa kaza, ƴan uwansa kaza, matarsa kaza. In mace ta mutu mijinta kaza, mahaifiyarta kaza, babanta kaza, uwarta, ba haka Allah ya raba gado ba? To bayan duk Allah ya raba gado cikin suratul nisa sai ya ce tilka hududullah, waɗannan dokokin Allah ne. Wa man yuti illah, duk wanda ya da'a ga Allah war rasul da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koran muke gudana karkashin ta. Wanda duk yayi da'a ga Allah da manzonsa, Allah zai shigar da shi aljanna wanda koran muke gudana karkashin ta, khalidina fiya, kuma suna madawama cikin ta. Kaga Allah kenan ya lamunce ga aljanna ga duk wanda yawa manzon Allah da'a. Tsakaninku da Allah, wanda Allah ya lamunci in mun yi mai da'a zai samu aljanna, wannan karamin mutum ne, darajar sa karama ce wurin Allah. Wani zai zo gaba gare mu ya zage shi ya kwashe lafiya, ya ƙara ba zai ƙara ba da wurin nan ba sai mun kashe shi. To sai Allah ya ce wa zalikal fawzul adim, wannan shine rabo wanda abbabba. Allah ka ba mu wannan rabon. To wanda yawa Allah da'a da manzonsa da'a, wa man ya'sillaha wa rasuluhu, wanda kuma ya saba ma Allah da manzonsa, waya ta'adda hududa, kuma ya tsallake dogokin Allah, sai Allah ya ce yudkhilhu nara, Allah zai shigar da shi wata irin wuta, khalidan fiya, yana madawwami cikin wuta. Kaga ashe kenan daga cikin sabubban shiga wuta saba ma manzon Allah, daga cikin sabubban shiga aljanna da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe darajar manzon Allah wurin Allah karama ce, wallahi alazim ba karama bace. Sai Allah ya ce wallahu azabun muhinun, kuma azaba mai wulakantarwa. Duk duniya da lahira ba azaba mai wulakanci kamar azabar wuta. Azabar wuta ta tabbata gare shi, Allah ya tsare mu. Wani wuri dai duk da cikin nisa'in yace wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min ba'd ma ta bayyana lahu da, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ga shari'a ka gani kwalan daga baya sai ka zo ka saba. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma yabbi tafarkin da ba na mu'minnai ba, yabbi abinda rayuwarsa ta kawata masa kenan ko ya kirkiru bid'a. Wa yattabi ghayra sabilil mu'min, sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mishi abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannama, kuma za mu shiga sai wutar jahannama mu kone shi da ita, wa sa'at masira, makoma ta yi muni a ce wutar jahannama a makoman mutum. Ashewa Allah yawa alkawarin wutar jahannama wanda ya saba ma manzon Allah. Jama'a duk wanda in ka bi shi Allah ya baka aljanna, in ka saba mai Allah ya saka wuta. Wannan darajar sa a wurin Allah karama ce, ba karama bace. Ali Imran Allah ya kira yace ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku ci riba. Ƙari ga mu'amala ta dukiya, ƙari ko ga kuɗi ko abin mu'amala ko ga lokaci. Riba ta kasu kashi biyu, akwai ribal fadali, akwai riban nasi'a ko to yace kada ku ci riba, ada afan ninki muda'afatan, abin ninkawa, kak ku ci riba ninkin ba ninkin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah la'allakum tuflihu, ko cewa za ku samu babban rabo. Wattaqun nar, ku kiyayi wuta, allati uiddat lil kafirin, wutan nan da an kai tattalinta ga kafirai. Allah ya tsare mu. Sai yace wa atiullaha, maimakon cin riba ku yi da'a ga Allah war rasula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in kun yi miza a baku la'allakum turhamuna, lalle za a yi muku rahama. Tabaraka wa ta'ala ya ta'allaka samun rahaman mu bayan Allah ga wurin ubangijin mu dawa manzon Allah da'a. Jama'a duk wanda an ka allaka samun rahaman mu gare, sai ba zan yi muku rahama ba sai kun bi manzon Allah. Manzon Allah nan karamin mutum ne, ya cancanci zagi ko ya cancanci girmamawa a wajibi a manzon Allah, ba zagi ba. Haka duk da cikin Ali Imran ya ce qul atiullaha war rasul, ka ce musu ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa in tawallu, in sun juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to sun zan kafirai. Ashe kenan daga cikin sabubban da ke sa mutum ya zan kafiri juya ma manzon Allah baya. Duk wanda ya juya manzon Allah baya ya zan mi? Ya zan kafiri. Shine Allah ya ce fa in tawallu fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah bai son kafirai. Ashe kenan duk wanda ya juya ma manzon, abinda Allah ya nema a wa manzon Allah da'a, wanda ya juya mai kuma ya zan kafiri, Allah bai son kafirai. Wannan wanda an ka ce in ka juya mai ka zan kafiri, jama'a karamin mutum ne, darajarsa karama ce wurin Allah. To wannan yana daga cikin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu a wurin mu musulmi. Ashe wanda adda wannan matsayi kuma kace ka zo ka zagaye garin mu
kuma gaba gare mu muna kallon ka muna jin ka kuma ga shaida wallahi uwarka sai dai ta haifi wani. kun ji na ce wallahi uwarka sai dai ta haifi wani, wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. don haka Kirista kuna ji ga sako gare ku, kun ji matsayin manzon Allah mu a wurin mu, kuma ba bisa son rai muke wa manzon Allah wannan makauniyar biyayya, umurni ne da wurin Allah. za mu saba mu umurnin Allah? Ba za mu saba mu umurnin Allah ba. Haka cikin suratul nisa Allah ya ce fala wa rabbika, ba sai na yi rantsuwa da ubangijinka ba, la yu'minuna, ba za su zama masu imani ba su mutane, hatta yuhaqqimuka, sai sun sanya ka mai hukunci fi ma shajar bainan ga duk abin da ya saba tsakanin su. Mutane ba za su zama masu imani ba sai sun sanya manzon Allah duk abin sabanin da sun kai su kawo mai ya hukunta, sannan ɗaya za ku zama masu imani. Amma in kuna neman wani mai hukunci sabanin manzon Allah, hatta al'ana ya Umar, har yanzu ba ku yi imani ba. To jama'a, mutumin da an ka allaka imanin mu, Allah ya lashe takobin ba za mu yi imani sai mun rinka duk abin da ya faru na sabani mu kawo mai ya yanke mana hukunci. Wannan karamin mutum ne wurin Allah? Ba karami bane. Sannan ba kawo manzon Allah hukunci ba kawai, kuma thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qari, sannan ya zan ba su samun wani kunci cikin zukatan daga abin da ya hukunta. In manzon Allah na hukunci ka zo kana gunaguni, kana gani ka samu bacin rai, ka samu kunci cikin zuciyarka, kana ganin hukuncin nan bai ma daidai ba, hatta al'ana har yanzu baka zama mai imani ba. Sai ya zan ko kana rike da wani ra'ayi, manzon Allah ya yanke hukunci nan take, in dai ra'ayinka ya saba ma hukuncin manzon Allah, kai jiha da ra'ayinka ka rungume abinda manzon Allah ya ce, to sannan zaka zama mai imani. Wa yusallimu taslima, kuma sai sun sallama ma hukuncin ka sallamawa, matukar ba su yi haka ba, to har yanzu ba su zama masu imani ba. Cikin suratul ma'ida Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hadaru, ku yi sauna daga saba ma manzon Allah, ku yi saunar saba ma manzon Allah. Fa in tawallaitum, in kun juya baya ga barin da'a ga Allah ko ga manzon Allah, fa alamu, ku sani ba ku cuta ma manzon mu da komi ba, annama ala rasulina albalagul, kawai abin da ya tabbata akan manzon mu shine iyar da sako bayyananne, inda ya isar, fa innaka in ballagtahum da udhruhum fa mudkhiluhum maulahu mu anta fatih. Aikin manzon Allah kawai da manzanci, cewa sai ka shiga wannan aikin Allah ne. Ina fatar kun fahimta. Amma dai Allah ya yi umarni cewa awa manzon Allah da'a. Haka cikin suratul anfal, ayar farko ta suratul anfal, bayan an an yi yaƙi, an ka samu ganima, sai rikici ya barke tsakanin musulmi. Matasa suna ganin sunan rungume, su suka rungume yaƙi, don haka su adda haƙƙi ga ganima. Dattijai suna ganin to ai su mata da su an kai sun ba da shawarwari, su ma suna da haƙƙi. Sai abu ya zan rigima, sai Allah ya saukar da farkon suratul anfal. Yace yas'alunaka anil anfal, suna tambayar ka game da ganimomin da an ka samu wurin yaƙi. Qul, ka ce musu al anfalu ganima lillahi, ta Allah ce, war rasuli da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan duk an kakkabe hannunku. Ganima duka gaba ɗaya ka cokanta Allah da manzon Allah ce. Fattaqullaha, don ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku kyautata abin da ke tsaka. Wannan sabani bai kamata ku yi shi ba, ku gyara abin da ke tsakaninku. Wa atiullaha, ku yi da'a ga Allah wa rasulahu da kuma manzonsa, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya umarci musulmi cewa ku daina sabani, maimakon sabani me ya kamata ku yi? Ku yi da'a ga Allah da manzonsa. Ina fatar kun fahimta. Gaba kaɗan sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, istajibu lillahi, ku karɓa ma Allah, walin rasuli, kuma ku karɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza da'akum lima yuhyikum, in ya kira ku ga abin da ke raya ku. Me ke raya mu? Jihadi. Sadda duk manzon Allah yayi kira wa idza stumfirtum fanfiru, sadda duk an ka nemi ku fita. Jihadin nan ba abin da ke raya mutane kamar jihadi. To sai duk manzon Allah ya kira ku ga abin, dada ya kira ku ga musulunci ne, ya kira ku ga jihadi, ga komi manzon Allah ya kira ku karba mishi. Kaga Allah yayi umarni a karba mu kiran manzon Allah ko? Wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah shike sha makan cewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Yaya Allah ke sha makan cewa tsakanin mutum da zuciyarsa? Yau kana son abu, kawai sai Allah ya saka maka rashin son sa. Yau baka son abu, kawai Allah ya juyar da zuciyarka ya saka maka son sa. Wannan aikin Allah ne, wa annahu ilayhi tushar, kuma zuwa ga Allah ake tara ku.
kaga nan dai Allah yayi umurni duk sanda manzon Allah ya kira mu ga abin da ke rayan mu karba mishi don haka an yi umurni mu karba mu manzon Allah ko ba ya umurni ba an yi umurni hakan ga dai duk da cikin suratul anfal Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu ya ku wanda sun kai imani idza laqitum fi'atan in kun ka hadu da wasu jama'a na kafirai wurin yaki fadbutu ku tabbata kada ku gudu banda gudu jama'a ranar fama in kun ka hadu da kafirai ku tsaya ku fuskance su ku nemi taimakon Allah wadkurullaha kathiran ku ambaci Allah da yawa ayi zikiri mun yi falalar zikiri wurin jihadi ko zikirin da mutum yayi ambaton Allah da mutum yayi wurin jihadi yafi zikirin da yayi gida lada ku ambaci Allah da yawa la'allakum tuflihun lalle za a baku babban rabo wa atiullaha kuma ku yi da'a ga Allah wa rasuluhu da manzonsa wala tanaza'u kaga har wurin jihadi dai dole awa manzon Allah da'a ba wani wuri da an ka yadda muku ya ku musulmi ku saba manzon Allah ko wuri guda babu har wurin jihadi na ana magana ne game da jihadi ko idza laqitum fi'atan fathbutu sai Allah ya ce wa atiullaha wa rasuluhu kuma ku yi da'a ga Allah da kuma manzonsa wala tanaza'u kada ku yi jayayya da juna fatafshalu sai ku yi rauni wata zahabari hukum kwarjinin ku ya tafi wasbiru ku yi hankuri da juna inna Allaha ma'as sabirin lalle Allah yana tare da masu hakuri Allah ka zamo tare da mu kaga nan dai Allah nan ma Allah yayi umurni ayi da'a ga manzon Allah suratul nuri Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina kawai maganar mu'minnai ta kasance idza du'u ila Allah wa rasuli in an ka kira su zuwa ga Allah da manzonsa li hukuma bainahum domin shi manzon Allah ya hukunci tsakanin su sadda duk an ka ce ku zo ga hukuncin manzon Allah menene maganar mu'minnai an ya kulu suna cewa sami'na wa ata'ana mun ji kuma mun bi kaga abinda an ka nema gare mu kenan duk umurnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar mu ce sami'na wa ata'ana mun ji kuma mun bi sai Allah ya ce wa ulaika waɗannan masu cewa sami'na wa ata'ana mun ji mun bi ga umurnin manzon Allah humul muflihuna sune masu samun babban rabo ashe kenan Allah ya allaka samun babban rabo gare mu musulmi da mi ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa man yuti Allah wa rasuluhu duk wanda yayi da'a ga Allah da manzonsa wa yakhshallah kuma yake tsoron Allah wa yattaqai kuma yake biyar dokokinsa fa ulaika humul faizuna waɗannan sune masu samun babban rabo kaga Allah da ya tabbatar samun babban rabo ya ta'allaka ga da'a ga Allah da manzonsa ashe hasara kuma meye sabanin babban rabo hasara tabewa ita ko ta tabbata ga waɗanda sun ka saba manzon Allah to yanzu wannan da Allah ya lamunce muna cewa sai ba za mu samu rabo ba sai mun yi mai da'a kace gaba gare mu zaka zo ka zage shi don Allah ka nemi rigima ko ka nemi zaman lafiya ka nemi rigima duk da cikin suratul nur Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata ku tsayar da sallah ya ku musulmi kuma ku bayar da zakka wa atiur rasul kuma ku yi da'a ga manzon nan la'allakum turhamuna lalle in kun wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a to lalle za a yi muku rahama kaga Allah ya allaka samun rahama gami gawa manzon Allah da'a to jama'a ga ayoyi mun koro ga magariba ta yi amma dai ko waɗannan mun ka tsaya ina ganin ai sako ya isa ko waɗannan ayoyin me suke karantar da mu Allah tabaraka wa ta'ala yayi muna umurni ba wai sun ranmu ne mu musulmi ba umurni ne da wurin Allah gafi cikin littafin mu alqur'ani littafin Allah Allah ya yi umarni mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi umarni mu bi manzon Allah mu yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi umarni mu taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi umarni mu karfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi umarni mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga duk waɗannan umarni ne da wurin Allah Allah ya lamunce mana in mun yi wannan Allah zai ba mu aljanna Allah zai ba mu babban rabo duniya da lahira Allah zai yi muna rahama da sauran abubuwa sannan in mun ka bi manzon Allah akwai inda ma Allah ke cewa in tudi'uhu tahtadu in kun bi manzon Allah kun shirya kacokan Allah ya allaka shiriyar mu al'ummar manzon Allah ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a wannan darajar sauran Allah karama ce don Allah darajar sauran Allah karama ce to yanzu wanda ya ce gaba gare mu zai zo wa ya surfa mishi zagi ya nemi rigima ko ya nemi zaman lafiya don haka ya ku kiristoci
ko haka mun ka tsaya dai ina ganin sako yayi ko madalla alhamdulillah. don haka muna kira ga kungiyar kiristoci musamman shugabanninsu da fastoci, don mu muna tuhumar fastoci limaman nan na coci cikin coci ne suke wa mabiyansu wannan tirenin na ku zagi manzon Allah. To wallahi zagin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar ma yadda malamai sun ka sha baɗi suna maimaitawa, jallayi ne wanda ba a tsallakawa. In kai yadda kuma ka tsallaka to bakin ranka. Don haka ya ku kiristoci, ya ku gwamnatin tarayya, ya ku jami'an tsaron Najeriya, ya majalisar sarkin musulmi, ya ku gwamnonin arewa, ya ku sauran malaman musulunci waɗanda ke ganin darajar manzon Allah ba ta kai ga a kashe mutum saboda shi ba. Akwai wani malami cikin malamai masu katobara game da kashin Debora, yace saboda karamin al'amari ku tayi kuna kisan mutane. Karamin al'amari a wurinsa menene karamin al'amari? Wai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine karamin al'amari a wurinsa. To sai mu ce gare ka kai da Allah ya ɗebe mu albarka, kai zagin manzon Allah yake karamin al'amari. Mu wallahi gare mu zagin manzon Allah babban al'amari ne gare ka. Har cikin ka tobara tai yake cewa ku tahi tsaye ku ce ku za ku kare manzon Allah, me kun ka hada da shi, dan uwanku ne halal. La haula wala quwwata illa billahi. Ku diba wannan magana ya ku jama'a, wai ga bakin musulmi take fitowa kuma mai idda'in ilimi. Dan uwanku ne, me mafhumin wannan maganar? Yana ganin kenan tunda manzon Allah ba dan uwanmu bane, kima sa bata kai mu tashi muna kariyar mutuncinsa ba. Ashe kenan shi a wurinsa dan uwansa yafi mai manzon Allah. To kajiya ya kai dabirtacce, kajiya ya kai maki manzon Allah, don wannan ya fito ga fili ya nuna shi maki manzon Allah ne. Duk wanda ya ce mutuncin manzon Allah karamin al'amari ne, don haka ko an keta alfarman manzon Allah bai kamata a ce an ɗauki mataki ba. Kajiya mu ba ƴan uwanmu ba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa manzon Allah ya fi muna iyayenmu. Da ɗan uwa da mahaifi wane ne gaba? Mahaifi. To wallahi mun fi son manzon Allah bisa ga yadda muke son iyayenmu, balle wani ɗan uwa. Kai ne ka fifita ɗan uwanka na jini bisa ga manzon Allah, amma mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun fi son sa, mun fi ganin girman sa, mun fi ganin mutuncinsa, mun fi alfahari da shi, mun fi bugun gaba bisa ga iyayenmu da ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da duk mutanen duniya. Da za ka tara mutanen duniya gaba ɗaya al'awwaluna wal akhirun ka aza su ga sikeli, ka aza manzon Allah ga sikeli, wallahi mu a wurin mu manzon Allah ya fi su nauyi a wurin mu. Don haka kai ne manzon Allah ba yake dan uwanka ba, mu manzon Allah majibincin mu ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yanzu mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya allaka shigan mu aljanna sababiyya tai, ya allaka samun rabon mu na duniya da lahira sababiyyar sa, ya allaka Allah ba zai muna rahama ba sai in mun bi shi, shari'a ba za mu zama shiriyu ba sai mun bi shi. Wannan zaka ce muna wai daraja sa ba mai girma bace? Cin mutuncin keta alfarmarsa karamin al'amari ne? To karamin al'amari ne a wurin ka kai da baka da imani. Wannan ya isa rashin imani. Ka gani kuma dama abinda Allah ya tabbatar kenan. Cikin suratul nisa'i tabaraka wa ta'ala yana cewa wali hadharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun. Suratul nur Allah yana cewa fali hadharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda ke saba ma umarnin manzon Allah sun ji tsoron kada fitina ta same su. Mecece fitina? Mecece fitina? Kafirci. Yi tsoron kasu kafirta. Yanzu wannan magana da ya faɗi ba ridda ba ce? Wallahi ridda ce. Ka cewa mutuncin manzon Allah ƙaramin al'amari ne, ridda ce. Ridda ce. Ka ce wai manzon Allah ba ɗan uwan mu bane, mi mun ka haɗa da shi balle mutane muna kariya tai. Allah gashi Allah ya umurce mu daga banza muke kare manzon Allah. Allah ya umurce mu cewa mu tashi mu kare shi. Hadda cewa manzon Allah ai sanda yana raye bai taba umurni a kashe wani ba. Nace to wannan kan jahilci ne karara. Gaskiya ne manzon Allah bai taba umurni a kashe wani ba? To in ma dai gaskiya ne, in ba gaskiya bane Allah ya kai mana rai gobe.
za mu ci gaba insha Allah ta'ala gobe ko don hakan ga ya ku waɗannan da mun ka lisafa to kun ji wasu daga cikin darajojin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah ya ku al'ummar musulmi muna rike da waɗannan ayoyin ko mun saki muna rike da su don haka wani shege zai zo gaba gare mu ya zagi manzon Allah ya kai labari wallahi duk wanda ya zagi manzon Allah sannan wannan hukunci ba wai ya tsaya ga kiristoci ɗaya ba ko yahudawa ko waɗanda ba musulmi ba na faɗi rana wace yau nace wallahi limamin juma'a ya zagi manzon Allah da kun haga muwa da bora haka za mu yi mishi haka ne ko ba haka bane limamin juma'a kun san dai iyakar daraja mai ba musallar juma'a ko to limamin juma'a ya zagi manzon Allah ko yayi mugunyar magana game da manzon Allah haka nan za mu yi mai hukuncin sa kisa abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara inda kuskure ya abku Allah shi yafe mine shafe cikin zukatanku subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik